ya shagir daɗi. Ya muradina ka wuce dukkanin faɗin mafaɗiyan faɗaɗe. Kai ka ɗauki sufofin rabu shugaba ka dinga yi gule. Rabu fardi ne haka yake shugaban mi'e kai ma fardi ne. Ka wuce isa Allah ke yabanka annabi ya karke ne. Ka ilawi ke wa salati ya da yaushe kuma haka ne. Ba ya so ama laifi in aka yi mashi aka yi wani. Na tuno akan asi me ya ce karatu ne bayyane. Batun girma na haka ne. Ka ilawi ke gadi kai kadai banci yana wa wani ka ba. Kankana ziya zagi kuma yana faɗin bai kamar ka ba. Ran da kai jifa Allahu me ya ce za na faɗa a gaba. Kuma romaita isa romaita yau faɗa kan kamji ta ba. Kuma walakin Allah harama ya ce wannan ai faɗin ruku ne. Kai da kai nake ya inuwa ta rabu baka bayyana duk ba. Kai ba rabu ba Allah na ta rantsuwa da kai za a gaba. Kai ba rabu ba Allah na ta kai da kai ya kake mutu ta ba. Rabu ba ya salla amma saboda kai ya yi muji ta ba. Shi ya sa na ce girma na ka ne a yana gaban can gaba. Batun girma na haka ne. Tambura nake maka sitirar annabin ƙarshen zamani. Me isa ta dindindin kuma abin ya baran fulkan wuni. Kana me mukaman laula ka kuma ka ce ya zama izini. A take rabu na zai da ka faɗa a ya sayi dilkan wuni. Shi yasa nake roƙo kan yabon ka ƙara yi mun lamuni. Ba me ja da kai yayi nasara a ko'ina an ban fadima. Ya haƙiƙanin masanin rabu kuma gamu annabin rahama. Dan uwa tsaya ka ji shi ke gani gabansa da bayansa ba. Na ji shi ya ta da matacce fara a yau ban ci kamar sa ba. Kuma shi ya fita ruwa mata ya san sa ban ji wani sa ba. Shi yake fazance da duwar wasu gadar tsira mun ji ta ba. Shi ya aiki jaki turka shi ya daban adaban shugaba. Shi yake rabon aljanna saboda girman sakari ne. Batun girma na haka ne. Kai ake faɗa Allah ya faranti ya ɗa Muhammadi. Kai kake rabon yanke talauci a ya fardi Ahmadi. Ba a zo ga kai na ta da ba biya sirrin wahiri. Gai da kai nake shawayi na rabu zuljudu majidi. Ya shuma gaban dukkanin anbiya wa har ma ulul azam. Karo tsiran kamar rashin karshe rabana. Kai wa mambawai darajati ka sada